Yanzu haka zanga-zanga na ci gaba da wakana a wasu rassa na jihohin Najeriya baki ɗaya, musamman a cikin jihar Kano a arewacin Najeriya, ba ma iya arewacin Najeriya kaɗai ba da kudancin Najeriya baki ɗaya, wanda bidiyoyi da yawa sun wallafa akan shafukan sada zumunta, wanda a ɓangaren Najeriya an samu shahararren mawaƙin nan da aka fi sani da Naziru sarkin waka. BBC ta wallafa wani rubutu da ke bayyana cewa Naziru sarkin waka ya halarci wannan zanga-zanga da ake gudanar da ita a cikin jihar Kano. Don haka ku tsaya tattare da mu, akwai bayanai masu inganci sannan kuma wanda suke nuna cewa ga abubuwan da suke faruwa a yau a cikin Najeriya, musamman cikin wannan kwana na farko da muke ciki a wannan wata na 1 ga watan August, wanda al'ummar Najeriya suka yi alwashin cewar za su fito zanga-zanga akan tsadar rayuwa, a dakatar da wannan mugunta da cin zarafi da cin mutunci da ake wa mutanen Najeriya, musamman na rashin tsaro a ƙasa da kuma tallafin man fetur da aka cire wanda ya janyo hauhawar farashin kayayyakin abinci, wanda yanzu haka muna ɗauke da bidiyoyin mutane da dama wanda suka fito suke gudanar da zanga-zangan nan. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ku gani kwakwaf da idanunku. Baya da fitowar Naziru sarkin waka, zanga-zanga yana nan na samun albarkacin addu'o'i na mutane baki ɗaya, wanda mutane suke tufa masa addu'o'insu dangane da cewar Naziru sarkin waka baya ɗaya daga cikin a ƙasar nan wanda suke shan wahala, wanda kuma gashi nan shi ma fito ciki ana gudanar zanga-zangan nan da shi, wanda dubban mutane a ɓangaren shafin Facebook da BBC ta wallafa wani labari, mutane da dama ta ƙarƙashin comment suna tofa albarkacin bakinsu dangane da yi masa addu'o'i. Don haka ga bidiyon yadda ta kasance, abubuwan da suke wakana. Mr. President, the hardship is too much. We are suffering in this country. Enjoy enough. You tell us every time. Enjoy. For how long? I don't need